Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan rana ta ranar Lahadi za ku ji cewa mun kawo muku wani labari mai matuƙar jan hankali wanda wata baiwa Allah mai suna Aisha Gobara ta bayyana a shafin da na Twitter take cewa ita duk duniya babu wanda take so sama da Isa Ali Fantami. To, Isa Ali Fantami, dan kaga wannan sako muna jiran abin da zaka bayyana. Madalla sai da safi. To mu dai babu abin da za mu ce ga wannan baiwar Allah sai dai Allah ya cika mata burin da Allah ya sa kuma ta dace.